أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ƙararrawa. Ƙararrawa wani abu ne da ake kiɗawa na ƙarfe wanda yawanci ana sawa a makarantu na sakandare da firamare da wasu gurare da ake son mutane su taru akan kiɗa wannan ƙararrawa ɗin, wanda abu ne da aka gaje shi a hannun nasara. Saboda haka ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko babi na 68, babi da yake magana akan babul jimi, harfin jimi. Yake cewa ita ƙararrawa a cikin mafarki duk wanda ya ga yana yin ta lallai wani namiji ne wanda zai zama kamar misali mai yin kira a cikin harkokin sultan shine sarki. Misali kamar a ce watan ya zama watan kamar mai shela a cikin harkokin sarauta, ko kuma aka ce a'a duk wanda ya ga ya mallaki ita wannan ƙararrawa ɗin, mai ƙila wata tafiya zai je ƙasar nasara, ko kuma wani mutum ne wanda yake shiryar da mutane mutum zai haɗu da shi. Saboda mai yiwuwa duk yawanci in an kiɗa ta a sakandare ko firamare mutane in sun zo wurin ilimi za a ba su. Wasu ka ce a'a arziki ne, wasu ka ce a'a wasu ƙasashe in kai ƙararrawa yaƙi ne za a yi, wasu ka ce a'a ƙararrawa fa haƙiƙa ganin ta akwai harkoki na shawara. Babi da yake da alaƙa da ƙararrawa gaskiya jama'a yana da bayani da yawa, sai dai mutumin da ya bugo waya mai yiwuwa zai iya ƙara samun wani bayani in yi mafarkin ƙararrawa ba take a ce an yi mashi fassara game gari ba, wadda ita wannan fassara ce ta kowa da kowa, amma in ya bugo waya in aka mai tambayoyi za a iya samun canjin fassara. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fassarar mafarki mai